shaye-shaye da caca da bin matan banza da bin abokanan banza ba naka bane idan har kana so ka zama wani abu a duniya. Ka san dan me? Mai neman arziki baya taɓa haɗa hanya da waɗannan abubuwan da na sako. Duk mutumin da ke neman arziki to yakan bi mutanen ƙwarai ne domin su ɗora su akan tafarkin ƙwarai. Matan banza ba za su taɓa bari ka tara dukiya ba za su taɓa bari ka zauna ka yi wa kanka karatun tada ba. Haka caca ba za ta baka dama ka tara abin da ya kamata domin gina maka kanka rayuwa mai kyau ba. Haka shaye-shaye da bin matan banza duka abubuwa ne gabaki ɗaya da huɗoɗinsu suka zama iri ɗaya. Ina mai neman arziki da bin wa'annan abubuwan san ba naka bane ba. Ya kai ɗan uwana matashi, ka tsaya ka gina maka kanka rayuwa mai kyau domin gobenka ta amfana, ta inganta, ta amfani mutane da yawa ba wai kai kaɗai ba. Ya kai ɗan uwana matashi, rayuwarka abin koyi ce ga masu tasowa a bayanka. Ya kai ɗan uwana matashi, gobe kai ne dattijo ko kuma in ce uba ko kuma in ce malami wanda mutane da yawa, al'umma da dama za su zamto suna koyi da kai. Ya kai ɗan uwana matashi, ka riƙe lokacinka, ka ɗauke shi, ka daidaita shi domin gina ma kanka fandishin mai kyau a cikin rayuwarka. Ya kai ɗan uwana matashi, ka yi amfani da damar da ka samu domin inganta rayuwarka cikin lokacin da ya kamata, domin dama sau ɗaya take zuwa ba ta maimaita kanta. Ya kai ɗan uwana matashi, ka yi amfani da kaifin basira da ilimin da Allah ya baka domin inganta rayuwarka akan lokacin da ya kamata. Da na sani ba naka bane ba. Idan har ka kuskura ka zamto kana aiwatar da tunanin da na sani, wayyo ka riga ka fita daga cikin masu rabota da samun babban arziki. Allah ka daidaita zakatan mu, Allah ka shirya da mu akan hanya ta farki daidai wanda ya kamace daidai akan daidai.